So they need a key. Soya bazan saka su kuka ba zuciyar ki zuciyana tarairayar ki na saba so sunadari nai alkawari bazaki koka ba bazan canza ba bazan dara ba babke ta a fahalina salona so salona so yana da kaifi tafina so tafina so yana da karfi kaka a hankali tunda so yana da sunzi juya kirausa ya tunda na baki masauki ki yarare a san ki na yi nisa duba lokaci kada a kan ki na yi kuka surar jikin ki daidai ne fatar jikin ki na sheki ne idan ganin ki shar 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 ne a zuciyar ki damani ne zuciyata da wake ce babu kace na ce na nace da anya fatiya mun zanto daya ko ba magiya ban miki kishiya ni dai bukata ta ina yawan fata ki sani ta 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 gidan mu huta ke ki ka zamo madubi na kaina sani da ke yau za mu sauna Allah gwani ya amshi rukuna soyayya ta mini rana azama ba mu rabu da juna soyayya a dangane so a zahiri na yi marari so mai alkairi ta kau a hankali idan kika so suna ne din din na shiga ban ɗauka ba kofofin suna ga an sama kulle riga na so zan sa ya ki taho ki sanya muƙalli san ki zan wajen gani dan ne mini amfani yayyafi na so ake kin ga gane na marki zan fake kin yi taimako tun da sammako kin kasan ya bar gwan so a jikina